Yaro, me ke tafa da ku? Ranka shi daɗe, mun zo wucewa ta layin ɗan kurma, shi ne muka ga wannan yaron yana kuka a kai shi gida. Mun tambaya amma ba wanda ya san shi ne muka kawo shi. A takaice dai bata kai ke. Ranka shi daɗe. Yaro, ina mai gidanku? Yaya sunanka? Sunana Alifa. Na gaskiya. Yaya. Sunan babanka? Kaji. Sunansa na gaskiya? Kalla. Ya sunan babarka? Murmur. Sunanta na gaskiya? Wani. Kaji ai, ga irin ta nan. Yanzu ina za mu samu honi da dami. Ranka shi daɗe, bari na ɗau hotonsa a sharing ɗinsa a social media ko Allah zai sa a dace. Babu laifi, hakan ya yi. Yanzu zan kira gidan rediyo na sanar da su. Halifa, taho nan kaji? Dalin da honi za su zo su tafi da kai, bayan sun shanye faci kwano ɗaiɗai. Something deep, they worry me about mata arewa. Zuciya ba karfe bace tana bukatar kyautatawa. 50 da kani, 50 da gage. Check and balance senorita. Sonki nake baby na 50-50.